Ki tsaya ki ji domin Allah, so da kaunar ki shi ne burina. A kan ki ne na rike jari, yau gashi har na ciyo riba. Idan da ke zabiyo shauki in babu ke mutuwa zan yi. Na ce da so ne da kauna za su rike ka ba da dalili ba, su kankame ka su daure ka da kanka ba za ka kunce ba. Kaunar ki ce mini ta lalani ban ga ya za ni tsere ba, zuciya in ana so ai furci ba wai a goye ba. San ki shine na shuka raina ya fito ban yi girbi ba, nike nake so a wannan karnin zuciya ke ta kiyaye. Idan na hango su mata sun taru sai in ta kushe su, ina ganin ki tankar biliyanci a asusun su. Ado na kauna da tsarin soyayya kekin ka take su, yan maza kin ka daukan tilo kin ga tilas sai a da su. Na faɗa ni ina kaunar ki ashe ba da tsarin su, ke kadai ce nake kallo a zuciya wallawan shayi. A duba ruwa na so baya karewa, zurfin samaliya ne wannan. Idan da ke na huta a rayuwa ta shi kenan, sanki shine zama jini na jiki ya hau gudu sannan. Mota in ta kauna ce ta hau gudu ta ku jirgin nan, sauri zuciya da ido wannan biyon sun kasan wannan. Wanda duk ba da soyayya ki sani shi bai sanin wannan. Daɗi ko wuya ba sa sa na gudu na gwajin wannan. Yawanki ne da dare da rana kin sani dole ne zan yi. Ki bude fuskar kiran Allah da ne da ke za mu yi hoto, da ne da ke aikin tabaro ne tare za mu kai hoto. Kurin su mata dan Allah inci na waje kwato, na sani ne a soyayyar ki dole ne za ki min ceto. Tun da ni ina kallon ki a zuci to mun yi daidaito, dukkan mata suna tsoron ki a so da kaunar mu sassaito. Ko biye ne kike so zane har da ba wanda baki zato. Zuciya ke take kauna har abada babu ka da kai. Na tafi soyayya sai na dawo, ya ki taho na ki mini oyoyo. Yau in tsara ba ta yi wanke da kakkawo, so makaho ne.